Anas Magu, Anas Magu, why? Up now. Ka yi magana mana, wani kalan abu ne ana ta ma renin wayo da kai. Ni fa na kasa gane irin wayannan abubuwan fa. Why? Anas Magu ya ne kan? Don durin uwar wannan yarinyar ta je ta gama shaye-shayenta ta zo tana ta wasu maganganu. Wannan yarinyar kana ganin ta kaga ta yi kama da miliyan 20 ne? Wai miliyan 20 da wani abu. Wai don durin uwar kiki har kina da miliyan 20 din da za a cuce ku kalle kana kallon ta kaga ba ta yi kama da kuɗi ba ma. Wanda har za a cuce ta. Wai tana magana an cuce ta miliyan 20 da wani abu kaza. Anas Magu ya ne? Ko da ke normal gwanda da kai shiru ma ba ka yi magana ba don wannan ɓata lokaci ne ko in ka maganawa ka ɓata ma kanka lokaci akan wannan yanyan wai duk ko da ke normal ka san ba a ci gaba sai da makiya amma ni dai na san wannan yarinyar ba ta yi kama da wanda za a cuce ta wai miliyan 20 da wani abu ba.